gani mutane ga yana iba kawai su tabbatar ba su tashi ba a gani mutane ga yana musuluncin su ya zama na ƙarya ha gani musuluncin su ya zama na ƙarya ainihin sata ƙarara nan juma'a aka sauko ka gani nan juma'a ne nan wai aka sauko ka gani ikon Allah nan dogara ne ga nan mutane yanzu da yawansu ba musulmai bane ƙarya ne kawai yau juma'a ga nan yanzu nan muka sauko masallaci gashi nan mutane sun yi kata-kata da motar gashi nan ka gani faɗa ake akan taliyar ka gani ya salam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka duba a gani Allah ka duba a gani Allah salam dan je in fashi ya salam ka gani Ariya ce ga ina